Sama'ila Dillaliya. Sama'ila Dillaliya. Ga dillali mai sandala idan ya zo matsala ta zo. Sama'ila Dillaliya. Sama'ila Dillaliya. Sama'ila Dillaliya. Ga dillali mai sandala idan ya zo matsala ta zo. Sama'ila Dillaliya. Kai da ka ɗauki zakar bala ya kai ka to can zai barka. Sama'ila Dillaliya. Balan nan ɗan harɗe ka zai ka rasa. Kaga baraka ji na gaya ni ba suna Adam ba yake. Ni suna Adams. Ai ka ce liyafa ta ci gaba. A liyafa kan ta ci gaba. Mu dai tashi daga Adamu an koma Adams. Duniya kenan. To ai wannan tsohon magana ce yayi. Ba dai wannan ba yanzu. Sama'ila. Kaga wannan gidan? Na gani. Kaga da yadda gadir hadir ya kai kuma ya kai linta. Na gani. Abinda za a canja kawai wannan yar bota za a yi filasta a gyaggyara shikenan wannan gidan kai abinda Allah ya bayar kuma. To wannan gida dai yanzu na yi masa kuɗi naira miliyan 10. Allahu akbar. In akwai mai saye kuma wanda ya fi ni sai ya zo ɗauka. Kaga shugaban dillalan Afirka. Alhaji Sama'ila Dillali mai wa gida kuɗi ko ba takarda. Haka abin yake. Alƙalin da ke zartar da hukunci ko babu lauya. Haka abin yake. Wannan gida ya su. Hakika wannan gida a ƙasar nan ma ban ga wanda zai zo wannan gida naira miliyan 10. Akwai mai sayan mu sai ya zo. Wa zai ja da ni? Haba Sama'ila Dillali. Wannan wani irin hukunci na ka yankewa gida kuɗi. Gidanka ne? Kai, wannan amsar tambayar taka in kana son ta ka iske ni gida, zaka samu amsa. Iske ka gida? Zaka samu amsar tambayar ka. Adam, babu ruwan ka kai harkar take gaban ka. Wannan harkar ba taka wuce ba. Wannan ba kalan ya fi gaban haka. Ka kula ba kiri ne ba dan ba su makawo ba. Dan mutum sai ya kuma gidan ga Allah Sama'ila, mu tafi mu da budan dan zaman kota kan yana nan ba da tsatsuna. Mu je akwai wata yan fata a kan. Wanda ba zaman banza nake yi ba, kuma zuciya ta ba ta mutu ba. Kai ne ka sani kuma kai ka ji. Sama'ila Dillaliya. Sama'ila Dillaliya. Ga dillali mai sandala idan ya zo matsala ta zo. Sama'ila Dillaliya. Gaskiya abokina bari na barin shi zai domin in bakin cikin da yan uwa ta take kun samu sannan ba mu yake dauke mata gindi gaskiya ba zan iya zama a garin nan ba. Kuyi za ka yi so da in ka tafi kayan gidan ba wani namiji a gidan sai kai in ka tafi mafi ku a wurin bai da ba a ga damuwa ne su ka yi haƙuri mu ci gaba da addu'a insha Allah kuma zai daidai. Gaskiya ni ma na san in na tafi mahaifiyata faranta ba zai taɓa daɗi ba hankalinta ba zai kwanta ba to amma barin shi kai gaskiya yana bar garin nan. Gaskiya haka ne amma dai to na gode da irin wannan shawara. Sama'ila Dillaliya. Sama'ila Dillaliya. Ga dillali mai sandala idan ya zo matsala ta zo. Sama'ila Dillaliya. Sama'ila Dillaliya. Sama'ila Dillaliya. A garin ka idan ka ji mai neman hayar gida ko shago kofi kai ta abin da ka da ana neman haya ko almini ne ke neman haya kamar magana don yanzu haka akwai wani gida idan har Allah ya sa mutum ya kama wannan gida to hacci da shi za a yi a baka da safe a baka da rana a baka da daddare. Hai amma wallahi kare na ba yanzu ka kalle ni saboda kare na mun hankali ka ce wai har akwai wani gida da idan mutum ya kama a garin nan da muke ciki idan mutum ya kama wai har ciya ke gida a yi. Shi yasa kullum ake baka shawara ka dinga dan kokari kana dan shiga garin ka dinga dan kokari an nan kana zama a cikin karkada nan ba za ka gane komai ba ka dinga dan zagayawa a gari da ka ga abin da ke faruwa da kai wannan karamin aiki ba a gurin mu a tajirai
Abu alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Idan ka je hajiya? Lafiya. Dan Allah Sama'ila Dillali nake tambaya. Kike ko lafiya? Lafiya kalo wallahi gidan haya nake ne. Kike da. Ai duk da take yi wannan bayani kuma ai magana ta kai. Hajiya zai kula. Sunana ta bawa bawan Allah. Ta ba bayan Allah. Ta ba ki sauke. Idan bai ne kike so ko na karkashin kasa ko kuma gida wanda za ka shiga da kayan ɗaki da komai a kawai kafar ka za ka ja ka shiga. Daidai misali kamar na 150 haka. A'a, da dai a ce za ki cika ne da bakin ra! Da ga a yanzu ba wuri ya kawai za ki shiga. Ai akwai dai a yi abuwa. Wannan abu ne daga masu gida. Kuɗin ai kawai aikin mu kai a biya kuɗi a shiga. Kuma maganar da nake so yanzu ma inda kuɗi a ciki yanzu ya ikon a ciki. A to mu jan ga gidan mu da bawan Allah. A to wannan ta kai ne. Mu je hajiya ta ba. Mu je hajiya ta ba. Ka da rike ne. To ina ruwanka da inda za mu je? To Allah ba faɗa maka ce ki mana ba. Yi haƙuri tambaya ce kuma ya tambaya addini ma ta halatta. Da Allah ina za ku da yanzu tun da an yi wasa an yi dariya. Wala dama za mu je gurin Malam Musa ne mai nama. Malam Musa mai nama? Mai To nama. a nan har da wani wanda za ku tafi gurinsa kuke ta wannan wahalar haka a ƙafa kuma Malam Musa mai nama? Ai in gaya maka. Kagan ɗaya yana sayar da naman rago. Ɗaya. Yana sayar da naman kaza. Yana sayar da naman shanu. Yana kai ka san gurasa? To da gurasa yana saidawa. To an zo gurin. In ba za mu takura muku ba. Da Allah ku je da mu gurin Malam Musa mai naman nan. Da Allah ku je da mu. Ba sai an ja da nisa ba, zo mu tafi. Gaskiya ne wannan shine dan gurungo. Haihuwa rani. Ga ballan gutan kaya a gefe. Ga kofar be. Ga kuma gurasa. Wai wannan nake gani kaza ce ko dan ragon ne? Wannan fa. Ya, Kaza ɗaya ce nan da ake ganin. wannan Duka kaza. wannan yana ga kazan Misira ne. Kaga a bahe kace dawisu. Wannan kazan Misira ne. Wannan in kana jin dantse shi wannan dantse ne namijinsa. Shi wannan shine kaga dantse ne namijinsa. Ga fa nama madarasa. A ga mai buƙatar wannan shahararren mai suyan nama. Wato Malam Musa mai nama. Idan kana buƙatar su taron biki ko suna taron family da dukkanin taron da ya danganci za a ci nama. Za ka iya zuwa ka samu Malam Musa a kwanar Madugu. Lamba kira kwanar Madugu kan titin Zango. Ga mai buƙatar Malam Musa mai nama za ka iya neman shi a lambobin waya kamar haka. Na gode. Na gode Malam Musa. Sai ku zo mu tafi. Na gode. Ai nake gaya maka in dai za mu damu da mutane wanda suke irin wannan harkar ba abin da za mu ci. Kai ni ba ma wannan ne magana ba, abin da ya sha ni. Wannan yaron Adams Dan ƙarya kenan. wannan yaro na ga yana so ya shiga rayuwa na ba. Ni da za ka yarda da ni da bai san da daddare almuru inda yake zaman nan da tsiyan katako sauke bar ko ya mutu ko ya nakasa. Ai sai mun ja masa kunne zai same ni ai na ce zo gidan. Assalamu alaikum. Alaikum assalam. Malam Adamu duk abin da ka faɗa. Barka. Adamu dan gayi ka iso kenan. Ya shigo Allah ya kawo ni. To kai. Ka san me yasa na ce ka zo nan? To dama na ga kana so ka shiga rayuwa na ne ko ka shiga harakan da ba naka ba. Ina so ka san ni waye a unguwan. A garin nan Ba ma kai a kanon nan. Ka je ka tambaya waye bai san Sama'ila Dillali ba. ƙwarai kuwa shugaban ƙasa ba. Wanda inda za a nuna min gida ban saya ba. Kuma zan biya. Ko kuma ka sayar wa mai so. Amma kai na ga kana so ka shiga abun da ba hurumin ka ba. Ya ma shiga. Saboda kai ina son ka tsaya ga naka matsayi don wallahi zan sa a fitar da kai. Kai ka san ba harka aran kaya bace kai ma ka aran kaya ai. Ba ka aro hula ko wando ko takalmi. Yau kasha. Ya ba ai ba ƙarya ce ai. Alhamdulillah ka ji da hanya ko an so da na su ko cikin kajin mu ne ina ba su abinci da Allah. A'a ba shi ma dai gaba.
ina cikin gadin. Ai ka san kajin akwai wasu ma a can. To shi yasa mu kananan kajin saboda wancan ba sa ba mu an ba mu ba sa bari mu ci. Shi yasa muka zo muka buɗe namu nan mu ci anan. To da haka ka fita daga harkar mu. Gaskiya ne to wannan shine dalilin sa. Shi ka zo dai. Kuma na zo na amsa amma abin mamaki shine ta ya aka yi ku san waye mai gida ba gidan ku ba ku rubuta gida a kasuwa har kuna san an sayar da naira miliyan 10 wannan shine abin tambaya ta to kai waye gaya ma ba mu san mai gidan ba Alhaji kaga Adamsu ko Adamsu idan zuwa kai a dan yaga ba sai ka fito a mutum idan kuma ba haka ba to Alhaji ya iya ya ko gidan ku ne Alhaji ya so ya isa ya shi kai kawai ƙaryar da ji Alhaji ga gida ni wuce ni kuma ya bashi Alhaji ya ci gaba da jimami Alhaji ya same Allah ba alkhairi kai kuma ya kai ta tunani wallahi ina tausaya muku ina tausaya karshen ku ya kai da wannan dan baran dillan da wallahi ya kai ka baro ka na rantse da Allah aikin banza aikin wofara shi bai ma san ta ina mutumin nan ya shigo ba a sai da wannan a sai da wannan a sai da wannan a sai da wannan amma kuma muna gani to wallahi mu daura dan bari na rantse da Allah da mu shi wannan shi yake da abai da dan wani abu yana fi karfin abin wani abu wallahi kuma da kai wallahi na sa ido a kansu kin banza aikin wofi Sama'ila dillaliya Sama'ila dillaliya ga dillali mai sandala idan ya zo matsala wallahi inda cinikin nan ya fada za ku yi dariya a gidan nan ke san ba na son kuna kwana 2 ko 3 ba ku ci nama ba a gidan nan wato mai gida shi yasa kullum nake maka addu'a Allah ya ƙara arziki amma dan Allah ka yi abin da ya kamata wajen samun kuɗi ka tsaya akan abin da ka samu shine rabon ka mai gida haba Habiba wace irin magana ce wanda kike yi haka kullum sai ke wada irin wannan magana ba na son wannan magana da kike gaya mu ke san sana'a nake yi ba kudin su nake karba ba mai gida na san sana'a kake amma ina son ka ɗauki sana'a ka duk inda kake ba ni takalmi na ke da Allah ne shi ba shi gudan rima shi an kai kara an jefa da batuma Mama, da babu baya son wannan magana don Allah ki haƙura ki daina gaya mai Sama'ila dillaliya Sama'ila dillaliya ga dillali mai sandala idan ya zo matsala Allah sa a gaba lafiya Sama'ila dillali Allah sa a gaba lafiya Allah kare gaban ka da bayan ka rake sarkin gabaji lakin da ake ne wallahi abin da ke tausaya maka wanka yan biye gaskiya ne duk da baka baki amma mashi kamar sai gashi ka hau ganin ya yanzu dana maka zai gaji ka bibi ɗaya ne a yare Allah ba Allah bibi ɗaya ne kuma aka za ku kare Allah sai amma ku ya yau na ranki da garin ne ya ci wuta gaba ɗaya kuma ya burkice ya lalace ina kai ma lafiya ina wanda mutum mutum haka ne akwai wanda ke kwana yunwa ta shekara 100 ma za ka ina kwana da yunwa akwai wanda ba ni giya shekara 100 na kwana a titi haka ne American ma nake da sauran mutum ne akwai wanda za ka shiga da su kwana tunda muna da lafiya muna yadda muke so ba abin da sani Assalamu alaikum Allah ba mu alaikum Allah kai da kasa ne Allah ke ka kai da kasa ne Allah ke ka gari wayo Allah sarkin kasa to din da ka akwai dalili da ka ai da ka biyo shi wallahi kai akwai dalili ai da ganin zuwa mu akwai labari banza ba ta kasa akwai dalili gaskiya ne ai kamar yadda ka san an ce banza ba ta kai zomo kasuwa to hakan ma haka ne ranka dade wata shawara ce muku kuma sanin darajar ka a garin nan shi yasa na ce dole wannan al'amari ya faru gaskiya kai ta kushi ka gyara haka ne ina jin kai a ranka dade faɗi kanka ɗe ba dan kar a ce na fiye ɗauri a dini ba da sai in ce ko mutum za abin da in ya mutu kan abin ne shi a ware wani kaso a kama to kada ne haka ne a ce na fiye ɗauri a dini hakan da kai ba ne kuma ba a fara mu a fara kan wani gaskiya ne wannan ka gane ko gaskiya wannan kai daidai gaskiya ne wannan kuma garin nan ai kasan nan ta fice ƙwarai kuwa mu nan duk baki ne zuwa mu gaskiya ne kuma abu na gaba ko gida ko fili kai hatta filin makabarta in za a sayar a garin nan kai ko noma mutum yi a garin nan kafin a ɗiba a kai gidansa a ware ta wurin ne da kama idan tumuni mai gari ya duba ya ga yayi
sai ɗiba rago da gidansa. Gaskiya ne, kai didi. Ai ku da masu gari. Na goyi baya. Nan gani. Wannan shawara da dan Bala kawo shawara ce mai kyau. Ya kamata a yi amfani da ita. Amma abin da nake so da kai. Idan aka je aka yi wannan kasuwanci, idan aka zo za a raba, ka san dai ka san mai gari ya fi na kowa ko? Ba dole ba to kasar ta waye. To shine yasa na ce kai ingo wannan. Ba a nuna mai gari da hannu. Kasa a fada kake ka kiyaye. Fada baki riga ba wajen Wai kaji wai ko ike cin. A bada girba. To na bi kowa wannan. A banda man ba kashi. A fada kake. ka kiyaye. Ka ba hankali. Ka kiyaye. Ka kiyaye. Ba gurin shan giya bane, ba gurin tace bane nan. Idan ka tafi da shi. Na'am. Ka biya masu irin al'adar. Insha Allah. Ba fa yanzu ne ga irin wannan. A'a bai isa ba wani mutum. Bai isa ba wani mutum. Tashi mutum. Amma na ba kashi. Wallahi na ba kashi. Fara na gaba da komai. Ko shi wannan alaka da mushi. Dan wancan ne sai Amma zuwa. ba la kawo ya aka. Ba ko ne a gidansa yi. Sai yawan banza wai zai ba ka. Yi wallahi da kiri. Ai so ne ka ban dama in mun da sasa a nan gurin. Ba tuni sa ba. Sai ya sarka kai da gurbi. Ba ma sai sai kai ba matsala. Sama'ila Dillaliya, Sama'ila Dillaliya. Ga Dillali mai sandala idan ya zo matsala ka zo. Sama'ila Dillaliya, Sama'ila Dillaliya, Sama'ila Dillaliya. Ga Dillali mai sandala idan ya zo matsala. Ka san ita duniya idan ka same ta, ka same ta kamar ba za ka mutu. ai Bala, ai abin da zan gaya maka kwakwalwa kana ja. Ai wallahi tun da muka samu yanzu goyon bayan mai gari, wallahi rashin mutunci yanzu muka soma. Za mu fantama a cikin garin nan. Ka san wani abu? Ka san shi mai gari. In dai har aka ce za ka bashi, to ko zai karɓa. Kuma duk abin da kake so, in dai da kuɗinka, to fa ka gane ka gama samun goyon bayan mai gari akan dukkanin harkokinka. Ai yanzu na ga zahiri. Kai ko ɗan mutum ka sayar, in dai ka ware ka san mai gari ka bayar, to za a ce ba kai bane. Ai tun da yanzu muka samu goyon bayan mai gari, ai kuma rigima sai abin da ya kawo. Za mu tama kenan. Ai yanzu za mu tuka rashin mutunci a gare. Kana ji na? Ka san me gari. Tun daga yanzu ya ce za mu fara biyan wannan abu. Saboda haka abin da ya kamata ne yanzu mu tafi can mu je mu duba wancan filin har Allah ita ma ta biyo ta kai shi. Mu je. Sa mu je. Ita duniya ai sabuwa ce. Sama'ila Dillaliya. Balan nan ɗan harɗe ka zai ka rasa kafar tashi. Sama'ila Dillaliya. Lali ne shi ɗan gwarma. Lali ne shi ba shi gudun rima. Ashe an kai ƙara an je fada ba tuma. Kai akwai gyara. Akwai gyara. Kai akwai gyara. Wallahi kashina na nan. Han motsawa na daɗe ban ci uwar sa bada ba kamar ta ranar na girgije wallahi na tuna ƙuruciya lokacin muna 'yan mata. Wato kun san me yasa? Aini shi ya saka duk lokacin da naga kun fita nake jin daɗi saboda na san duk lokacin da kuka je din nan kuka je kuka dawo ni ma lokacin na san cewa baki na sai ya motsa. Ina son wannan kawancen naku. Wallahi ai ko ya yi sa duk inda muka je duk inda muka zauna duk inda muka zauna ugun mu muka zauna sai mun rago ma abu sai na ce a rage ma kai hatta ko menene na sa shaleda na boyo su na kama ni da wa'annan kawayen nawa wallahi shi yasa yayi bashi duk inda muka je sai a dangari duk abin da muka ci a dangari ya ce a rago maka alhamdulillah ai dama sai da karanka kake samun na wani wannan haka yake ba komai wallahi ai ba wani abu bane yi wa kai ne dan mun yi wa dan kanin mu hidima me ba komai wallahi ni kan zaman nan ya ishe ni ciki ba komai ku tashi dan Allah mu je ko dan taliya ma samu mu da na taba ki da alkhairi yar uwa wai kishiya ta taba kishiya da bakin wuka
To fa a yau ma na sake dawowa. Shahararren kamfanin nan naku mai suna Musram Film Production su ne suka fara kawo muku wani ƙayataccen shiri mai suna ƙazafi. Yau na suka sanar da ni cewa an tsinci wayar Haidar da ID card ɗinsa akan gawa tun daga lokacin na kasa samun kyakkyawan tunani. Ya sai zan fara zuwa in je nemi Aisha wannan yaron ya cuce ni ba sami ta ne. Ƙazafi shirin ƙazafi shiri ne wanda aka daɗe da irinsa ba a duniyar fina-finan. Zalikal kitabu la raiba fihi. Lafiya? Jikina yana bane wani abu da yake shirin kallon. Mai gida ta ya za a fara haɗa baki da ni a tafi da wannan yarinyar? So nake mu rabu Maryam domin ba zan iya aure ki ba. Ban fahimce ka ba. Nura, da baka shawara, kar ka saki kai rubu da Maryam. Me yasa zaki munafice ni? Idan Haida ne ya aiko kira na, to ina Haida ne yake? Allah sarki aroke ka kaya damuwa ƙazafi. Wanda ya bada labarin shirin Suleiman Rayuwa, ɗaukar nauyin shiri Mus'ab S. Usman, bada umarni Sadiq Ar-Rahus. Sama'ila Dillaliya, Sama'ila Dillaliya. Ga dillali mai sandala idan ya zo matsala ka zo. Sama'ila Dillaliya, Sama'ila Dillaliya. Sama'ila Dillaliya. Ga dillali mai sandala idan ya zo matsala ka zo. Sama'ila Dillaliya. Kai da ka ɗauki